Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Ko kun san cewa Arewa na Talent Showcase and Cultural Festival sun kawo muku gagarumin biki wanda ta zo muku da wasanni na nishaɗantarwa da abubuwa kala-kala daban-daban kamar su nuna basira a fili, al'adun nuni ta zamani, wasannin nuni irin ta takobi, sannan kuma da wasan takalmin taya, wasan kwaikwayo na mataki, ƙarawa mutane ƙarfi, wasannin doki, sannan akwai nishaɗantarwa irin ta waƙoƙi, sannan akwai manya-manyan jarumanmu wanda za su halarta wurin kamar su Hamisu Breka, sannan da Classic da sauransu. akwai kasuwan duniya yadda za ku sayi duk abin da kuke so idan kuka tafi. wannan zai zo muku a rana na 12 da kuma rana na 14 a watan 12 shekara na 2025. wajen taro a Art and Culture Exhibition Pavilion opposite Radio House Area 10 Abuja, Nigeria. Shin ko kun san wannan wasannin yana kwaikwayo sannan yana alfahari da irin jarumtaka irin ta mamanmu Queen Amina na Zazzau? Wanda suka shirya wannan biki, Queen Amina Heritage Development Foundation. Za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lambobin. Sannan kada ku bari a baku labari sai kun zo. Sai kun zo.